ku danna mana like, sannan ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Da Allah ku dakata. Da farko dai ina so na jima'an na ta'ala da wannan makami kai amfani wajen gargaje kamai. Haba ranka ya daɗe, wannan ramamman me abin sa makami a jikin wannan hannuwan nawa da su ne aiki sai wannan madurgujin kan da na masa dress na goge shi kenan. Gaskiya da ba kawo kamai dauki ba da tuni ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato malam na ta'ala ko ba malinta kana da abinci a harkar dambe. Ba rago bane ni, tan kafin na zama kolo na zama gardi na zama malami ba rago bane ni. Habaran kai daɗe, wani wace irin magana ce, kai wani irin jami'in tsaro ne. Malam kamai kenan, mu aikin mu na bincike ya gaji haka. Sai ana yin raha, in ba haka ba sai kan mutum ya buga. Sai haƙuri. Fi sabilillahi tsakaninka da Allah ka gayan gaskiya, ka samu ƙato ina bibiyar matarka wani mataki za ka ɗauka? Ina malam na ta'ala, kar ka sake misalin nan da ni, ka yi shi iyakanka. Domin idan ni aka yi wa sai da ƙarfi na ya ƙare. Amma wani ne yake bibiyar matar ta. Ranka daɗe wannan ke kashashen kan da na auri Adamu ya hana mu sakat. Kullum sai ya kira wata a waya tun ina haƙuri har ta kai yana bibiyar dare ya kira ta. To ba zan lamunci wannan ba. Gaskiya malam kamai in dai haka ne baka kyauta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba malam na ta'ala, sharri za ka yi mun? Baka kira ta a waya ba? Baka yi wa Adamu waya ba?